recording na siyan da malama ta yi bai dan motsa ku bane malama fa ta yi nan nage sosai malama Allah saka miki da alkhairi ubangiji ya uzura albarka Allah ya nema albarka ubangiji ya ƙara tsaida dugadugan mu akan aikin Allah to kamar yanda malama ta ba ku shawara akan maganan kungiya gaskiya ne malama ta lissafo abubuwa har sun kai 10 akan yanda idan muka bi shi shine kungiya za ta ci gaba da gaske ne kuma dole sai mun bada hadin kai kungiya tana son abubuwa kamar yanda malama ta lissafo na farko shine jin tsoron Allah kuma ki tabbata zaki wannan kungiyan ba dan kin zo ne dan a baki ba sai dai dan ki kawo kuma abinda zaki kawo kake tunanin yau ni ba ni da kudi to ai kina da karfin ko ba kina da karfin ba to ko kuma kina da bakin da zaki ba da shawara ko kina da hanyar da zaki wanda zai zama mai kudi ya kawo to ai kin ga kina da shi to amma ba sai da tsoron Allah idan kina da tsoron Allah babu nuna kyashi ba zaki kyashi ba dan kin je kin nemo a gurin wasu abin nufi kamar ni yanzu ba ni da shi in ya zama kuma ko makwabcina ko dan uwana yana da shi zan yi hanya yanda zai zama an kawo domin an ce dawa sai da dawa idan ba dawa sai ai me sai abu dawa kungiya sai da kuɗi wallahi idan babu kuɗi wallahi kungiya ba ta tafiya to dole sai da sa goyen bayan mu kuma dole kungiya ne sai mun yi biyayya akan shugabanni akwai zai kasance duk wani wanda ya kasa aka ce shugabanka ne ko bangaren ko maza ne shugabannin a cikin kungiyar ko mace ce a cikin kungiyar kake tunanin kin fita kake tunanin kin fita ba za ki mata biyayya ba to idan ya kasance baki hasada ba kin yi biyayya akan wannan shugaban za a samu ci gaba kuma kamar yanda malama ta faɗa kamar bangaren marayu kowace kungiya da kuka sani gabaki ɗaya yanzu a Kaduna State din nan ko in ce gabaki ɗaya da wannan Najeriya kungiya sai an haɗa da marayu ake samun me ci gaba saboda zaki ta yin abubuwa ne zaki ta yin abubuwa ne idan baki taimaka wa maraya ba to sai kiga abin ba a ci gaba zan kawo misali kamar yanzu kamar kungiyar mu ta Ummul Khair Foundation kowa ya san kungiyar Ummul Khair Foundation yanda take wanda ma ba sani ba ya take to tsakani ga Allah mu asalin kungiyar Ummul Khair major aikin mu shine fita da'awa da'awa muke shiga kowane kauyuka mu ne daga nan har ba inda ba mu taka ba gaskiya mun je Kebbi State ma karshen shi wallahi mun je Kebbi State da muka tafi tun karfe 6 na asuba muka fita ba mu isa garin nan ba sai 11 na dare kuma idan mun tashi tafiya ba wai muna tafiya mu kadai bane mata akwai shugabannin mu maza akwai malaman mu maza akwai yan agaji akwai yan hizba wayanda muke tafiya da su sannan ga yan media da ake tafiya da su kuma ana zuwa ne saboda wayanda suke cikin garin idan akwai wayanda musulmai ne wayanda suke da karancin ilimin zaki ga wayannan musulmai ne garin da muka fara zuwa wanda shine farkon na da'awa namu shine Falwaya in wasu ba san shi ba hanyar kudancin nan ne kamar zaki je Kacciya hanyar ne kafancan ko wuraren dai nan wuraren nan ne ta nan ba ta marawayan Falwaya maraban Jos nan muka fara fita musulmai ne asalin musulmai amma wallahi billahi alazim daurin kirji suke da shi ba maganan dan kwali balle a samu hijabi babu riga kuma musulmai ne daga nan muka fara da'awa anan suka rika ganin menene da'awan haka da zamu zo next sai ya zama an zo musu da hijabai da kayan sawa haka aka zo musu da shi haka dai kuma duk garin da muka je duk garin da muka shiga zai kasance me idan muka je za kuma a nemi malamai wayanda za a dora su akan da su ci gaba daga inda muka tsaya kun gane duk garin da muka je za mu kira wayansu malamai da mafi kusa da su a cikin garin kai zawo duk malamin da zai zo ya sha wahala to wayanda suke cikin garin za a nemo wanda aka san cewa zai iya ci gaba da abin da muke yi sai ya zama sun ci gaba daga inda muka tsaya kuma a haka ya zama amira ta Ummul Khair Foundation duk wata za a biya wannan malamin kudin aikin da ya yi
zai zama kafin watan nan mun zagaya mun ga me ake yi kafin watan nan mun zagaya me ake yi to yanzu har ya zama me ba ma fita da awan sai muka ga aikin marayu ya fi fita da awan wallahi tsakani ga Allah aikin marayu don wasu na cewa mun daina fita domin kidnapping to idan kai yaqini ka sa ikhlasi a cikin zuciyarka ba abin da zai same ka ko da ba yan kidnapping din da ba kidnapping din bai shigo ba to wayannan kauyuka da muke ratsawa da tsarin waye muke tafiya da tsarin Allah ne wallahi to ba shi bane gaskiya aikin marayu sai muka ga yafi wannan fita da awan saboda akwai masu yi da yawa kowa yana bugawa ne kawai ta inda zai samu to tsakani ga Allah mu jajirce akan aikin marayu mu taimaka ta gurin bangaren marayu mu nemo taimako mu bayar ma kungiya wanda zai zama me an yi aikin maraya kamar yanda malamu suke cewa zai kasance duk sallah kowane maraya yana so ya ga shi ma mai uba yanda yake jin dadi a ga shi ma maraya yana jin dadi to idan kuna aikin maraya zai kasance mai kungiyar ta samu ci gaba haka kuna yi 1 2 3 haka ake fara wata kungiya ta ce da mutum 5 suka fara maraya 5 yau suka ce suna da me suka ce marayansu sun kai 1000 ga ummul khairi tun muna yi har ya kasance yanzu kowace kungiya ta marayu sun zo suna tare da mu duk abin da za a ce kowace kungiya ta kawo nata marayu a hada da namu a dai mai a dai aikin Allah saboda mai mun ce shi zamu tsaya muwa kawai ba maganan fita da kuma kar ku ce ba a fita ba amma ana ci gaba da aikin saboda wayannan malaman da aka dora su akan su rika yin karantar da su rika koyar da su yanda ci gaban yanda muka yi ana fa biyan su duk wata ana biyan su duk wata ne ko dai su zo su ansa ko kuma a tura musu ta account suna ci gaba da yi in an samu lokaci ana dan leka a gani ba a dai fitan ba amma ana ci gaba da aikin an gina makarantu yawanci da masallatai duk yawancin garuruwan muna da makarantunmu muna da masallatanmu muna da rijiyoyinmu wanda idan mun je zaki ga ansa na ummul khair ne da ba a ma sawa sai dai kawai mi kawai an yi shi ne sabil to yanzu ta kai ta kawo inda ma wasu sun gani saboda me ita a koda yaushe so take yi yanda take samun lada ke ma ki samu ba ta yi ita kadai za ta fada a media ta ce zan yi aiki kaza kai ma ka kawo naka ka sa a ci gaba da shi watan azumi mun yi ciyarwan azumi wanda zai kasance a kullun ana dafa abinci buhu uku ne ga kunun tsamiya ga ruwa ga dabino zai kasance an zuzuba shi a ce kawai akai masallatai akai gidan yari Bonta prison gurin Kana Road duk inda aka san cewa za a samu za a je an bayar kuma me da kai ma naka za ta ce ana bukatar gishiri in gishiri gare ki kake ce kai ina jin kunya yanda zan yi in je in kai kawo gishirin nan ki kawo a sa a tukun abu ukun nan da za mu yi tukunya shida kenan a tukunya shidan nan kowane tukunya an sa gishirin ki a ciki kuma a tukunya shidan nan mun ciyar da mutane guda 2000 gishirin ki yana ciki baki samu lada ba to kake tsaya daga gishirin nan zaki tafi magi daga magi zaki tafi mangyada daga mangyada zaki tafi me buhun shinkafa to yana karuwa ne kuma wallahi bari in sanar da ku da gaske ne yanda malamai suke gaya mana kuma mun yi yaqini da haka idan kika bada naira 5 wallahi Allah zai baki sama da wannan naira 5 din mu har mun sa shi a rai ta amiran mu tana fadi tace wallahi idan na bada 1000 na ce na bada 1000 kyauta ta ce wallahi a daren zan samu 10,000 ita ta sa shi a ranta kuma haka yake kasancewa da ita ta ce in na bada 1000 yau wallahi ba zan wuce yau ba zan samu 10,000 sai ta ce ki jaraba mun ma mun jaraba mun gani to dan Allah ka a bakku a baya kuma ya kasance kuna bada sadakatu jariyanku kuna taimakawa kar ki ji kyashin zan bada naira 5 a cikin kungiyar nan naku idan kika zo kika kawo naira 5 ya zai ta haihaya ne yana ta haihaya sai kiga kin ba da 5000 nan gaba amma sai mun sa mai ikhlasi a cikin zuciyarmu mun cire kyashi mun cire hasada mun cire jin menene kyashin ganin juna sai mun yi hakuri da yan uwa idan aka hadu dama dole ne zo mu zauna zo mu saba kuma kar ki rike a zuciya ki ce an miki abu kaza kuma kai wa shugabanni biyayya idan kika yi shugabanni biyayya za a samu ci gaba don an ce shugaba ko da dan ka ne to ka girmama shi
kuma a duk yawan duk irin tawaga idan zaka tafi kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yace dole idan zaku yi tafiya sai da shugabanni dole sai shugaba sai an ce ga wani shine shugaba dole shine abin zai tafi saboda wani abu zai afku sai a tsaya waye to zai abin sai shugaba to dole ne ku fitar da shugabanni kuma an tashi fitar da shugabanni a cire waɗanda aka san cewa za su iya aikin akwai wahala sai kun dage aikin kuma sai wanda Allah ya ciyar wallahi sai wanda Allah ya ciyar zaki ga cewa ke ba zaki iya ba to dama ba zaki iya bane amma idan Allah ya ci da ke kuma zaki iya kuma idan an sa ayi hakuri a hada hannu da kar hannu da menene ake cewa zama tsintsiya madaurin ki daya idan kuka zauna irin kuka so junan ku babu wani abubuwa kamar yanda malama ta lissafo muku wallahi kungiyar za ta ci gaba da yaddar Allah sai ku ji da kadan din nan ta tafi ga malaman mu suna tsaye wayanda ko da yaushe so suke su game kungiyar ta samu ci gaba su ga sun kawo wanda zai zama an samu me ci gaban to haka za a rika yi da fatan Allah ya sa mu dace kun san mu mata ta malaman mu suna cewa kishin da muke da shi a cikin gida wai shi muke kawowa makaranta da kungiya menene kishi kuma yanzu in kina da kishi ai kishin nan akwai shi ko wai kuma shi muke kawowa a cikin kungiya irin idan kika ga yanzu shugabar in ba ku yi mata biyayya ba idan mace ce idan namiji ne in ba ku mai biyayya ba irin sai ku ce ai na ga malama ne wallahi tallahi kun ga har wani irin canja kaya yake yi ku daga lokaci kaza to ko kudin kungiyar yake ci in kuka sa ya zargi a cikin zuciyarku akwai matsala idan malam idan mace ce kuma shugabar taku in ya kasance ya kun ga ta canja hijabi wanda shi muke yi a gida ba a san a ga mutun ya canja zani sai kika ce kai malama har ta canja kaza akila da kudin kungiya ne kin yi zargin ta kuma Allah sai ya kama ki to sai kun yi ikhlasi kun sa tsoron Allah a cikin zuciyarku mun jajirce mun hada mun zama tsiya madaurin ku daya mun kori shedan din da yake tare da mu mun ce kauce kawai mu ce aikin Allah zamu kuma idan mun yi mu ce Allah kai da aikin kamar yanda malama ta ce za ku ga mutun ya zo ya siyo menene wai duk wani malami ba a so ya ci mai dadi ni na ga wani malamin mu da ya kasance ya je daidai wannan taraba suya din nan aka ce a malam hadda ku to shi malam ba zai ji dadi ba kenan shikenan dan an ganshi kawai yana sa zuhudi a cikin zuciyar sai a ce ba zai ji dadi ba to ai ko malami ya dace ya kasance yana cin mai dadi ya shiga cikin gida mai kyau ya kwanta mai kyau ya sha mai kyau ya sa sutura mai kyau wallahi sai malami saboda ba wata ci gaba a gurin mutum sai da ya samu da gurin malami ya samu da fatan Allah ya samu dace ubangiji ya sa mana tsoron Allah a cikin zuciyar mu Allah ka tsarkake zuciyar mu Allah ya sa mu yi aiki don Allah malama kuma Allah ya saka mata da alkhairi da ta yi wannan muhadara ta yi da azumi kuma ta yi yanzu Allah ya sa mu aiki da abin da ta faɗa malaman mu da suka gayyato mu suka ce mu zo domin mu ce wani abu ubangiji ya saka musu da alkhairi yayi wazira'arsa albarka yayi wa neman su albarka Allah ya daukaki darajar su aquli qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi